abokinku ya yi rauni ne mai matuƙar tada hankali. Hankali na ya kasa kwanciya duk lokacin da ta sa gaba ta fitar daga cikin gidan nan sai in kasa samun nutsuwa. Wannan shine abin da ke damu. Amma gaskiya ka mata mummunan zato. To idan dai wannan abin shi zai kawo wannan zargi a cikin zuciyarka bai kamata a ce har yanzu ka tsaya kana ci gaba da wannan dalilin. Nasu daban yake fita, daban ɗin bambanci, fitaccen kamfani a duniyar fina-finai. Abin Entertainment, sabon shiri haɗaɗɗe ko ta ina, tallansa suke gabatarwa kowa. Ranar aure. Bani labari akan Jamila. Akwai maganganu da yawa akan ta. Na farko dai ba ta da aure, sai dai ta taba aure, amma ba a taba yin aure da ita. Ko jikinki ban taba tabawa ba. Kai hakuri, wallahi matsala aka samu. Shekara ta guda ina zaune a nan bai taba zuwa ya duba ni ba. Sai yanzu da shakuwa ta yi shakuwa tsakanin kuke tunanin cewa za ku iya fara yawo a cikin mota tare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Nasir sai an jima. Jamila ke nake gama kwanta mai da hankali sannan ke dawo kuma ko ki je na saki ki saki da Ka sake ni kuka ce jawa. Lafiya ta talauciya? Ranar aure na. Ranar aure. Ni na san halin yata tunda take a rayuwarta tun kafin ta yi aure wani ɗa namiji bai taɓa mata hannu ba. A zuciyarsa ce kawai take masa ɗan zarge-zarge, amma ba wai ya zarge ta bane. To ki je ki gaya wa Nasir ki ce in ji ni na ce shi da Jamila har abada. Ban fahimce ki ba. Aikin dai ji abin da na ce ko? Duk duniya da ke gani babu abin da na tsana a rayuwa ta illa irin kasafi na zina. Kuma wallahi ba zan saurara duk wanda yake nema ya bata miki suna a rayuwarki ba. Ranar aure na. Shiryawar sabon shirin Abdul Ahmad mai kwashi. Shirin Nura M. Alƙalamin ya riga ya bushe. Na san sun gaya maka cewa gobe za a ɗaura aure na. Ya an jima. Jamila saurari ni idan kika juya min baya a wannan lokacin to abin da kike min gaba daya ya zama ya tashi a banza ke. Me kake nufi? Zan iya fadawa rashin lafiyar da ta wacce na taso daga ciki. Kai hakuri. Jamila Ranar aure na. Algumzak Sak